to amma duk mutumin da ya saba wa Allah subhanahu wataala kuma ya tuna girman Allah, ya yi nadama akan abun da ya yi, ya tuba da niyan ba dai sake wannan laifin ba tsakaninsa da Allah, to ubangiji ta'ala zai yafe masa. Hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari da muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wani mutum yayi laifi sai yace rabbi inni azanabtu dhanban faghfirli, ya Allah nayi zunubi ka gafarta mini. sai Allah ta'ala yace abdi amila dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba ya'khudhu bihi kan ghafartu li abdi. sai Allah ta'ala yace bawa na yayi laifi kuma ya san cewa yana da ubangiji ta'ala wanda yake gafarta zunubai kuma yake iya kama mutum da zunubansa, to na gafartawa bawana. saboda haka ka roki Allah ta'ala ya gafarta maka tsakani da Allah, sai Allah ya gafarta maka. sannan mutumin ya sake yin wannan laifin sai ya sake tuba zuwa ga Allah ta'ala, Allah ya ce na yafe masa. ya sake har sau uku ya sake tuba zuwa ga Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wannan bawan na ya san yana da ubangiji wanda yake gafarta laifi kuma yake kawo mutum da laifi, ya nemi gafara na, to ina shaida muku cewa na gafarta masa. sai Allah ta'ala ya gafarta masa. wato da za ka yi laifi sau 100 kana tuba, Allah bai fasa gafarta maka ba, sai dai in tuban naka ba don Allah kai ba. idan ka tuba ne don gobe ka sake komawa, to wannan tuban dama ba ta karɓu ba. amma in ka tuba da niyan ba za ka sake yi ba, Allah sai ya fi maka. gobe ma in kai laifin ka sake tuba da niyan ba za ka sake yi ba, Allah zai gafarta maka ko da sau 100 ne. hadisi ya tabbata a cikin sunan na Abi Dawud daga Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, wanda sai na Ali ya rawaito hadisin. yace idan wani daga cikin sahabban manzo sama ya ga mini hadisi, sai in ce ya rantse manzo sama ya faɗi wannan hadisin. to wata ran sai na Abubakar sai ya ga mini hadisi, sai na Abubakar ko ba za ka sa shi rantsuwa ba, shi abun gaskantawa ne. yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min rajulin yuznibu dhanban fayatawaddau fayusinu alwudu'a thumma yusalli rak'atayn fayastaghfiru Allah azza wa jalla illa ghufira lahu. yace babu wani mutum da zai yi zunubi yayi alwala ya kyautata alwalansa, ya tashi yi nafila raka'a 2 ya nemi Allah ta'ala ya gafarta masa, face ubangiji ta'ala ya gafarta masa. wannan shine ita ce ake ce mata salatu tauba. kai laifi a wajen Allah ta'ala, sai ka je ka yi alwala mai kyau, ka yi nafila raka'a 2, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ta'ala ya yafe maka wannan laifin. idan ka yi haka, to ubangiji ta'ala zai yafe maka dukkan laifuffukan da ka ɗauka wanda ka tuba zuwa gare shi. sannan hadisi ya tabbata a cikin sahihul bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul istighfari an taqula allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. maza sun ce shugaban istighfari shine wannan addu'an da na karanta. kace ya Allah, kai ne ubangiji na, babu abun bautawa da gaskiya sai kai, ka halice ni bawanka ne, ina nan akan alƙawarinka gurgudun iko, zan cika maka alƙawarinka na bin. sannan ina neman tsarinka daga sharrin abun da na aikata, kuma ina tabbatar da ni'imomin da ka mini, lalle ka ni'imta ni, ka yi mini ni'ima. sannan ina tabbatar da laifuffukan da na ɗauka, lalle ni mai laifi ne, ni ba mai gaskiya ba ne, ina zunubai, ya Allah ka gafarta mini, babu mai gafarta zunubai sai kai. manzala sama ya ce man qalaha, dukkan wanda ya faɗi irin wannan istighfari minan nahari muqinan biha, yana mai yaƙini da wannan istighfar din, ma'ana da ikhlasi tsakaninsa da Allah yayi, sannan sai ya mutu a wannan ranan kafin yammaci, ubangiji subhanahu wata'ala zai gafarta masa ya sa shi a aljanna. idan kuma da yamma ne yayi wannan istighfarin yana mai yaƙini a zuciyarsa tsakaninsa da Allah yayi, to kafin gari ya waye sai ya mutu, ubangiji ta'ala zai sa shi a cikin yan aljanna. saboda haka kullum idan kana neman gafaran ubangiji ta'ala, to kana kusantan aljanna ne, za ka tafi lahira ba tare da zunubi ba, tunda ko baka da zunubi ai ba za ka tafi wuta ba, kaga aljanna za ka tafi kai tsaye. to ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana siffofin bayin Allah na gari, so kullum a cikin istighfari suke. kuma sannan ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa ci gaba da wannan laifin. mutum yana istighfari yana sabawa Allah, yana to kaga ina imani, hana sabon Allah alhalin sun san cewa abin da suke yi laifi ne. a'a,
suna tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala kuma ba sa aikata karamin laifi ko karamin laifin in kullun kana yin sa to shi ma yana zama babba shi yasa aka rawaito daga Abdullah bin Abbas la saghirata ma al-israr wala kabirata ma at-tauba babu wani karamin laifi inda kana ci gaba da yin sa to shi ma babba ne babban laifi kuma in ka tuba to bai zama babban laifi ba ya zama wato ainihin karami saboda haka matukar ka san wannan abu haramun ne to ka ainihin kaurace masa kada ka yi shi wasu malayan su tafsiri suka ce wa hum ya'lamun alhalin suna sani wato fassararsa shine suna sane da cewa Allah ta'ala yana gafarta zunubai shi yasa ubangiji subhanahu wata'ala yake gafarta musu wato ainihin ya yafe musu wannan kamar yadda Allah ta'ala yake cewa alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi basu san cewa Allah ta'ala shine yake karban tuba daga bayinsa ba saboda haka ubangiji subhanahu wataala shine yake karban tuba daga bayinsa idan sun tuba a cikin suratul shura yace wa huwa allazi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu anis sayyiati wa ya'lamu ma taf'alun Allah ta'ala shine yake karban tuba daga bayinsa kuma yake yi musu afwa kuma ya san abin da kuke aikatawa saboda haka babu wanda isai yafe maka zunubanka sai ubangiji subhanahu wataala masu cewa wai za su yafe maka ko ka je waje wani ka roƙe shi ya gafarta maka wannan wasan kwaikwayo ne kuma wasa da hankalin mutum ne kuma mai da mutum ma wawa ne duk wanda ya ce maka ka je wani zai gafarta maka laifukanka ko zai saka aljanna zai baka aljanna to ya raina maka hankali ya dauke ka wawa ne Allah ta'ala shine kawai yake iya gafarta mutum a cikin suratul nisa'i ubangiji ta'ala ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima dukkan wanda ake aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa shine ya aikata haramun sannan ya nemi gafaran ubangiji ta'ala to zai samu Allah ta'ala wato mai gafara ne mai jin kai kuma zai gafarta masa saboda haka dole ne ya zama na ka dawwama akan istighfari neman gafaran ubangiji subhanahu wataala manzala sun ya ce kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun dukkaninku wato masu zunubi ne masu laifi ne amma mafi alkhairin masu laifi sune masu tuba saboda haka kai dan adam tunda ba annabi bane ba ka rabu da zunubai ba ko da kanana ne za a iya samun ka da su amma menene maganin su shine kai ta tuba kana komawa zuwa ga ubangiji subhanahu wataala kullum kana istighfari to kaman kana wanke kanka ne shi yasa ibn Jawzi yake cewa wal istighfaru sabunul usati wato istighfari sabulun masu sabon Allah ne kullum idan kana wanka da a samu dauda a jikinka ba za a samu ba to haka ne in kana istighfari kana tuba tsakaninka da Allah to ba za a samu laifi wato da zunubai a tare da kai